Fikira 24 TV, labarai da babu gargada a cikinsu. Idan wannan shine zuwanka ko zuwanki na farko, to dan Allah dan annabi ku yi mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Ma'abota Fikira 24 TV, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau za mu je ga jerin jarumai maza da suka fi kuɗi a masana'antar shirya fina-finai ta Bollywood. Kuma cikin jerin jaruman za ku ji akwai Salman Khan, akwai Shahrukh Khan, akwai Amir Khan, haka zalika akwai jarumi Shahid Kapoor. To amma kafin mu je ga jerin waɗannan jarumai ɗaya bayan ɗaya, idan wannan shine zuwanka na farko ko zuwanki na farko, to dan Allah dan annabi ki mana subscribe, kai ma kai mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Haka zalika ku yi mana like, sannan ku yi comment, sannan ku daure dan Allah dan annabi ku je ga ƙarshen gajeren bidiyon nan da za mu sanya muku. Cikin jaruman da suka fi kuɗi a masana'antar Bollywood akwai jarumi Shahrukh Khan, wanda aka yi kiyasin yana da kuɗi sama da dala Amurka miliyan 750. Jarumi ne a masana'antar India, kuma jarumin akwai fina-finansa da yake kashewa kuɗi sama da dala miliyan 13. Cikinsa akwai fim mai suna Pathan, wanda jarumi Rajyaj ya shirya. Akalla jarumin ya yi kusan fina-finai sama da 108, kuma akalla jarumin yana da shekaru sama da 55. Yana da kamfanin shirya fina-finai tun daga shekarar 2003 mai suna Red Chilli Entertainment. Ya kasance kamfani da ya yi fice wajen shirya manyan fina-finai waɗanda suka yi shura a inda ake cewa box office. Sai jarumi Amitabh Bachchan. Jarumi Amitabh Bachchan an yi kiyasin yana da kuɗi akalla dala Amurka miliyan 400. Jarumi Amitabh Bachchan yana daga cikin tsaffin jaruman masana'antar shirya fina-finai ta Bollywood, wanda ya somo fina-finai tun a ƙarni na 1970. Cikin fina-finan da suka yi shura a fina-finan da ya yi akwai PQ 2015, Pink 2016, Thugs of Hindustan wanda aka yi shi a 2019. Jarumi ne wanda ya yi shura tun a lokacin baya. Jarumin yana da kusan shekaru 79. Ya so wani babban kasuwanci a shekarar 2013 inda ya sai kaso 10 na hannun jarin wani kamfani. Sai jarumi Salman Khan, wanda ake wa lakabi da Sallu, yana da kiyasin dala Amurka miliyan 260. Jarumin ya yi tashe kwarai da gaske. Cikin fina-finan da ya yi shura akwai fim ɗin Wanted wanda aka yi sa a 2019, sai da Bank da aka yi shi a 2010. Jarumin yana akalla sanya kuɗi a masana'antar shirya fina-finai ta Bollywood akalla dala Amurka 40. wanda ya sanya waɗannan kuɗaɗe tsakanin shekarar 2017 zuwa 2018. Yana da kamfanin shirya fina-finai da ake wa lakabi da Salman Khan Films. Jarumin yana da shekaru akalla 55 a duniya. Sai jarumi Akshay Kumar da yake biye musu baya, wanda yake da zunzurutun kuɗi dala Amurka miliyan 250. Jarumin yana da tarihin da bai taɓa karyewa a kasuwar fina-finai da ake cewa box office ba, wanda ya shafe shekaru yana gabatar da fina-finai. A cikin shekara ta 2020 ya shiga cikin jerin jaruman da aka fi biyan kuɗi a faɗin duniya. Sai jarumi Amir Khan, wanda yake da zunzurutun kuɗi kusan dala Amurka miliyan 205. Jarumi Salman Khan ya yi fina-finai a duniya wanda suka yi shahara, wanda ake ce masa Mr. Perfectionist. Amir Khan ya yi fina-finai a Bollywood, musamman wanda ya tashi a shekarar 2016 wanda ake cewa Dangal, wanda labarin abin da ya faru ne a gaske. Akalla ya samu dala Amurka miliyan 340 a cikin kasuwar auna fina-finai da ake cewa box office. Ya yi fina-finai irin su PK a 2014, Secret Superstar a 2017. Jarumin ya yi fina-finai a ɓangaren da ake cewa Tamil Nadu, inda ya yi fina-finai masu dama wanda kuma ya je doke ɗan wa'ancan masana'anta. Cikin fina-finan da ya a ɓangaren Tamil akwai Biwi No. 1, akwai Chachi 420, akwai Heram, akwai Mumbai Express, akwai Ramji, akwai Landuwoli. A 2017 ya kasance cikin jarumai wanda ake cewa boss mafi daraja da girma a masana'antar shirya fina-finai ta Tamil. Sai jarumi Shahid Kapoor, wanda yake da akalla zunzurutun kuɗi dala Amurka miliyan 70. Yana da kusan mabiya sama da miliyan 32 a daidai lokacin da Shahrukh Khan yake da mabiya miliyan 26. Shahid Kapoor na daga cikin jaruman da suke samun kuɗi mafi yawa a shafukan sada zumunta, tun daga kama abin da ya shafi talla da kuma biyan waɗannan kamfanonin sada zumuntar.
sai jarumi Hrithik Roshan wanda yake da kuɗi akalla zunzurutu dala Amurka miliyan 40 zuwa 48. Jarumin ya kasance jarumi mai matukar girma a masana'antar shirin fina-finai ta Bollywood, wanda jarumin ko a baya-bayan nan ya yi fim wanda ake cewa Daru, fim ɗin da ya yi shi a madadin fim ɗin Bahubali wanda jarumi Upala Pati ya gabatar a madadinsa. To kaɗan kenan daga cikin manya-manyan jaruman da suka fi kuɗi a masana'antar shirin fina-finai ta Bollywood. Idan ku ci gaba da kasancewa da mu za ku ji wasu jerin jaruman. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya. Fikira 24 TV, labarai da babu gargada a cikinsu. To don Allah don annabi ku yi mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.